ijtima'ul jumu'ati wal 'idi fi yawmin wahid. Ina hukuncin juma'a ta zo ta hadu da ranar idi, yau idi yau kuma juma'a, ko karamar sallah ko babba. Idan jama'al juma'atu wal 'idu fi yawmin wahidin saqatatil juma'ati amman sallal 'ida. Malam Abdul Azim yace idan juma'a ta hadu da ranar idi a rana daya suka hadu guri daya, automatically saqatatil juma'atu, to juma'a ta fadi amman sallal 'ida ga duk wanda ya sallaci idi. In dai kai sallar idi to ka je ka amarya ko uwar gida ta zuba ma dage-dage da farfesun nan ka kwasa sosai, sai ka ce to kar a tada ni sai la'asar ta yi, dan azhar ma babu ita. Kwarai da gaske, dama juma'a tana madadin me azhar, to tunda ta fadi azhar ma ta fadi, haka malamai suka tabbatar. Da haka yake ce sai la'asar sai a tada ni. In ka buge duka mai juma'a da idi, shi ne ai za mu zo duk karatun yana nan gaba. Malam Aminu za a yi bayanin ai dama ai yanzu fara bayani aka yi ba a gama bayani ba. Malam yanzu ya ce wannan magana fa tana buƙatar bayani, ai dama ba gama bayani ba a ran ba. Malam yanzu in ta kama za mu zo da wani littafi mu karanta. Na san mu karatu dama sai mun iso, in aka iso guri to sai a ƙara bajewa, a ƙara tattaunawa. Yanzu dai ka ga dai ga littafin a gabanmu, kuma abin da shi Abdul Azim Al-Badawi ya tafi akai kenan. To in juma'a ta hadda idi, to idan kai sallar menene idi, to juma'a ta fada akan ka. To me dalilin sa? Yace an Zaid bin Arqam qala sallan nabi sallallahu alaihi wasallam al-ida thumma rakhasa fil jumu'ah faqala man sha'a an yusalli falyusalli. Shine hujjarsa, kuma hujja ce mai ƙarfi daga Zaid dan Arqam. Allah ya hada mu da Zaid dan Arqam a jannatul firdaus. Yake cewa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam al-ida, annabi ya mana sallar idi, thumma rakhasa fil jumu'ati, sannan sai ya sauƙaƙa wa mutane game da juma'a. Me annabi yace? Faqala sai yace man sha'a an yusalliya, wanda yake so ya sallar juma'a fal yusalli, ya sallar juma'ansa. Kenan mafhumul mukhalafa na wannan maganar, wa man sha'a Allah yusalliya falyadhhab ila baiti, wanda yana ganin ba zai yi ba ya tafi gidansa kawai. To daga an ce kuma maganar ibada ta koma man sha'a, wanda ya ga dama, wajibi ce akan mutane? Ba wajibi bace, dan haka in ka kwanta a gida baka da matsala. Shine fiqhun Malam Al-Badawi. Tunda an ce in ka ga dama kai, ma'ana in ka ga dama ka bari kenan. Amma inda dole ce, annabi zai ce duk wanda ya sallar idi ya sani wajibi ne sai ya yi sallar juma'a kuma. Na? Yawwa, mu mako sosai makuwa, mun dabbaka sosai. Wallahi ne sallar idi na shantake na gina fito juma'a. Wallahi na cito na ne dib na mimmike billahi lillahi. Nace kuma ga wanda zai mun magana wallahi. Akai. An gane? Saboda haka in shari'a ta, kuma wallahi bar ku ji, in shari'a ta halatta abu ko ta sunnanta abu, wallahi in ka aikata har daɗi kake ji, saboda ka yi aiki da abin da shari'a ta ce. Kama akwai wasu 'yan takalidanci, su fa duk da annabi ne ya faɗa wallahi ba za su iya ba. To ba laifi, hi ɗin ma kishin addini ne, to amma annabi ya fi ka kishin addini. Ko annabi ya fi mu kishin addini ba, ya fi mu kishin addini. Amma ya ce idan mun ga dama mu juma'a, mun ga dama mu zauna a gida. Ko ba haka bane? So biyayya gare shi ma wani nau'i ne na kishin addini ai ko? An gane? Karanta littafin Bulughul Maram tare da sharhin sa Subulus Salam. Annabi yazo magana akan sallah da takalmi.